zai kai ka inda zaka kalli ainihin film din ba tare da kasa passport ko kuma kasa wani makullin sirri ba. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To barkamu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo. Yau bidiyon mu na yau mun kama wani shahararren film din ne mai suna Tantiria wannan wani shahararren film ne wanda Sultan ne suka fassara shi, kuma film din ne mai matukar kyau, an fassara shi da kyau, shi sa muka ga ya kamata mu kama ku shi a wannan channel tamu mai albarka. To da farko idan kana son ka kalli wannan film din, shin kana son ka kalli wannan film din ba tare da kasa passport ko kuma kasa wani makullin sirri ba, to ka bi mu har zuwa ƙarshen wannan film, kuma kana garka dana garka manta da danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ci gaba da sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon doka. To da farko mu je kai tsaye ta yadda za ku kalli film din. Ka ga nan da an rubuta film India Hausa Tantiria na ɗaya da na biyu, za ka danna rubutun ne kawai haka. Kana danna rubutun za ka ga nan ƙasa inda an rubuta Tantiria na ɗaya da na biyu, kaga wannan shudin rubutun bula za ka danna shi ne kai tsaye haka. Kana danna rubutun kai tsaye to zai kai ka inda za ka kalli ainihin film din ba tare da kasa passport ko kuma kasa wani makullin sirri ba. Mun gode.